Sabon bidiyo daga kamfanin Sultan mai suna Gaba da Gaba. Jama'a assalamu alaikum, barkanmu da yau. Kamar yadda muka saba yau mu zo muku da sabon bidiyo mai suna Gaba da Gaba da kamfanin Sultan. Wannan sabon bidiyo ne wanda za ku ji daɗin shi, sannan bidiyo ne wanda yake da matukar kyau, za ku ji daɗin sa. Kamar yadda muka saba duk mai buƙatar wannan bidiyo akwai lamba ta waya wacce na aji, wanda duk mai buƙata ita zai ɗauka sai ya yi mana magana. Ta hanyar wannan tsari ne kawai za ka rinka samun duk wasu sabbin fina-finai da zarar sun fito. Kamar yadda na yi bayani yanzu ba wani bidiyon mu sabo wanda za ka iya samu a cikin Vidimate ko kuma a TikTok. Duk bidiyon da kake bukata yanzu muna amfani da Telegram ne gurin tura duk wani sabon bidiyon mu da kuma WhatsApp. Na haka kai tsaye idan kana yin WhatsApp ko a Telegram za ka iya ɗaukar wannan waya tamu sai ka yi mana magana ta WhatsApp ko kuma ta Telegram. Ta haka ne kawai za ka iya samun duk wani sabon bidiyo na fassara da kake bukata. Amma in dai ba haka ba to duk inda za ka je za ka ɗauko bidiyo ne za ka yi wahala, za ka ga ba shi ba ne ba. Amma in dai kana buƙatar samun sabon bidiyo to kawai za ka ɗauki lambar wayar mu ne sai ka yi mana magana ta WhatsApp ɗinmu ko kuma a Telegram. Sannan ga masu buƙatar su rinka samun zafafan fina-finan mu da zarar sun fito, muna da group na VIP wanda za ka iya biyan kuɗi ka shiga domin ka rinka samun duk wasu sabbin fina-finan mu. Kamar yadda kuke gani wannan duka shahararrun fina-finan mu ne wanda suka fito a wannan sati, wanda in dai kana bukata za ka iya biyan kuɗi ka shiga wannan tsari ko a ina kake a faɗin duniya domin ka rinka samun duk wani sabon bidiyon mu da zarar ya fito. Wannan ita ce hanya guda ɗaya tal wacce za ka samu duk wani sabon bidiyo cikin kwanciyar hankali ba tare da ka sha wahala ba. Mun gode sosai, sai mun ji ku.